Allah ya taimake ka abba gida gida, Allah ya kare ka, Allah ya shiga cikin lamarinka yanda kake faranta mana zuciya a cikin garin nan. Ubangiji Allah ya faranta maka. Bawan Allah nan yana taimako sosai a cikin ƙwarya-ƙwaryar Kano. Ai mu kowa ya ji muryar mu ya ji kirarin mu to gaskiya aljihun mu ne ya ƙasa. Aljihunmu ne ya ƙasa. Abba gida gida yana aiki sosai a cikin ƙwarya-ƙwaryar ganin nan. Na rantse da Allah yanzu idan ka zo Kano ko yanda ka san USA haka garin nan yake. Kowane titi idan ka shiga billahi lazi a share yake, ga fitulu wali ishi. Allah ran nan da na bi wani titi ko naga titin nan shar, ga jajayen ƙwayaye sun zauna a cikin koren wani ababa. Jiya magana ake wasa lawa kitabi na miƙe kafa sai da na ɗan sha mintuna na ce yau mu ne da wannan fitilun ga gyare-gyare ga taimako a menene wannan kai. Abba gida gida ubangiji Allah ya kare ka sa excellency insha Allah. Haka su haka kai ni dan ta nima ka dawwama ka ne a rayuwar duniya. Amma a haka makiya ɗan uba suka ce wai ai an cinye shinkafa an raba masara an yi kaza dan Allah dan annabi kan yi imagination. Ai ko da kuwa a ce abba gida gida masara ya bayar wallahi ya da kaya ba da ruwa. An taba ba mu dunkule bare yanzu masara wajen 1000 kaza aka raba ta in ma itan ce. Matsiyata ku da ba a burge ku tsaya ku ga me akai abin arziki sai kun zo kuna kushe. Allah asara ce za ta kashe ku. Kuma wannan bawan Allah da kuke ganin shi fari mai farar aniya mai farar zuciya mai kuma farar bukata, da izinin Allah lafiya zai gama. Ai tun da yana jin tausan talakawa kuma yana tsayawa marasa galihu, ai kuma shi kenan da izinin Allah aljanna direct bijahi sayyidul wara. Wai da yake kun san aljihun nawa ne daga can ciki na tura hannu na can ciki nake dan kamo alamun dai kawai dai ba komai a cikin aljihun, sai dai ta Allah ta yi a duba mu. Maganar Allah ana cikin wani hali a wannan yanayin da ake ciki. A wannan rigar ma da na siyo ta lokacin da ake kamfen ne, na rantse da Allah na je na siyo ta a nan bakin kurmi. Na shigo muka fito ana wutugo dafe can ana wannan abun. Mun dawo na saka ta a jikina an tada da ai kaza ana idar da sallah. Madugu ya ce a koma aina kajiya da na buɗa ta na ɗauko ta na ce su tafi a mota ba guri ni zan daɓo ta aina ka kafa. Wallahi a kafa na je aina na shigo na ce duk wanda ya ratso dari na wallahi sai na rungume shi mun mutu sai na huda shi. A haka muka wuce. Allah ubangiji ya shiga cikin lamarinka. Wannan aikin alkhairin da kake da izinin lahi har kabarin ka sai ya bi ka, kuma insha Allah ba za ka taɓe ba da izinin Allah subhanahu wataala. Bawan Allah nan yana aikatuwa a Kano, kowa ya dawo hayyacinsa. Wannan mutumin mu yake so, wallahi mu yake so. Babu abin da yake sanyi sama da faranta mana. Abba gida gida ai duniya. Dan sai masu cewa wai maula nake yi ko wani abu. Ba mu tsiyata nake wa maulan ba, bayan wana nake wa maulan ba. Inda na san cewa zan cin goshi anan nake yin maulan. In kuma ni haramun ne sai ka fito ka gaya min ka ce dan na ce wani ya min abu ko wani kaza ko kaza inda ni ya haramun ne. To na yi maulan ma ai guri take samu wani ya yi mana. Kai ko maula ai duniya an ka iya ta ai ba kai ba kwanan yunwa. Kuma duk garin da ka je ba za ka yi fatara ba za ka yi babu ba. Dan haka na yi ba mu tsiyata aka ga ina yau ba yan uwana wanda kullun ga mu nan jiya yau sai yawon munafurci da gulma da kusuru tsoma. Kowa yana abin arziki amma mu ban da mu tsabar gulma da kinibibi da munafurci. Dan haka nayi